Congratulations, congratulations, yoga muka tsaye tare da Gargahu Usman, wanda aka fi sani da turakin baburawan duniya baki daya. Amburu sai amburu imi gigirdivi huri hombawa. Wannan mutum ne wanda yake goyon bayan artist, especially mutanen yaren shi wanda suke cikin social media da kuma wanda har ba social media din suke ba. Wannan mutumin asalin mutumin kirki ne, wannan shine award nashi na farko wanda Burafabir wato Babura kenan suka bashi a nan garin Kano domin karrama shi na wanda yafi kowa bada gudunmawa wajen ganin yaren baburanci ya daukaka a duniya baki daya. Kamar yadda kuke gani ga Crackboy Eddy nan mawakin Baburawa da shi da yar uwar aikin sa wato Baraka tare da PN shi Crackboy din a can gefe suna bayar da award mai suna Nasara. So ga award dai an riga da an bayarwa Usman Garga turakin Baburawa. Bari mu ji bayani daga gare shi yanzu haka. Garga garga yake sawan garga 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 Usa Usman garga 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 da han yake san talaga garga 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 yake baiti bari tele brother to idiya darwa ko gwadit kai da su barka ko kare ta gida ta kar da ko wulai cikin kulturun da ko wulai so kake ci gaba ka gari ya farin ciki yau kan ga ta madan kurafocin gaba a ta kara kan ga ta ga fara suna ta kuwa ko gina fara suna ta kuwa ko ji kai ga ta gira fani a yar kuma anytime yara ko duniya ne a raye yara supporting gini ko da yaushe yara supporting gini kuma shan su daga na tatu na tikira fara support shawara ne abuna financial support shan su yadda kana di yara kiri daidai gwargo yara hada ne na ba su kwari sana gini su ta kwari sana gini thank you